Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da yammaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka wato Hantsi Top TV. Kada dai ku sha'afa ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin labarai wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. A yau ne Kotun Koli ta fara sauraron gagarumar shari'ar da ke tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan ba ku manta ba, Kotun Koli ta sanar da ranar Alhamis 21 ga watan Disamban shekarar nan ita ce ranar da za ta fara sauraron wannan ƙara ta waɗannan bayan Allah guda biyu. To a yau shi ne ranar 29 wato ranar Alhamis, a yau kuma ta fara sauraron wannan ƙara wanda ke tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna. Babu shakka wannan shari'a ce mai cike da sarƙaƙiya a cikinta wanda ta kai ta kawo har abin ya kai gaban Kotun Koli. So amma a matsayar da suka samu yau, Kotun Koli ta ce za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe wanda daga shi kuma an gama, babu batun a ce za a ɗaukaka ƙara. Mutanen kowanne daga cikin waɗannan manya-manyan 'yan siyasa suna nan suna ta addu'a sakamakon cewar Allah ya ba su nasara. To idan ka kasance kai ma ɗaya daga ciki sai ka taya su da addu'a domin kuwa kowanne a cikinsu yana buƙatar ta. To kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini wato Hantsi Top TV. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin jin yadda wannan shari'a take kasancewa. Kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode. Hantsi Top TV gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan gida namu.